A yau, za mu tattauna wani abu mai muhimmanci sosai. Tambaya ita ce, me yasa mafi yawan matasa ba sa kaiwa inda suke so a rayuwa? Ba saboda babu baiwa ba, ba saboda babu dama ba, sai dai saboda wasu kuskure guda 5 da suke maimaitawa kullum. Na daya, yawan bata lokaci. Lokaci shine jarin rayuwa, amma matasa da yawa suna bata awanni a social media ba tare da wata manufa ba. Ka tambayi kanka, shin abin da nake yi yanzu yana kai ni kusa da burina? Na biyu, tsoron fara abu. Wasu suna da manyan burika amma suna tsoron farawa, suna jiran lokaci mafi dacewa. Ka tuna, Mark Zuckerberg ya fara Facebook yana dalibi ne a daki ƙarami. Bai jira komai ya zama cikakke ba. Fara da ƙadan, amma ka fara. Na uku, rashin hakuri. Mutane suna son sakamako cikin gaggawa. Idan abu bai yi sauri ba, sai su haƙura. Ka duba tarihin Cristiano Ronaldo. Nasararsa ba dare ɗaya aka yi ba. Shekaru na horo, juriya da sadaukarwa. Na uku, zaben abokan mara kyau. Abokai suna da tasiri sosai. Idan kana tare da masu burin rayuwa, za ka zama kamar su. Idan kana tare da masu wasa da rayuwa, sakamakonka zai zama wasa. Na 5, rashin dogara da Allah. Komai ka shirya, idan babu tawakkali, zuciyarka ba za ta samu kwanciyar hankali ba. Ka hada aiki da addu'a, ka dogara ga Allah amma ka yi kokari. Idan ka guje waɗannan kuskure guda 5, bata lokaci, tsoron farawa, rashin haƙuri, mummunan zaben abokai, rashin tawakkali, za ka fara ganin sauyi a rayuwarka. Ka tuna, rayuwarka na hannunka, ka ɗauki mataki yau ba gobe ba.